Allah tsare mana kai. Allah tsare mana kai. Allah tsare mana kai. Allah tsare mana kai. Allah tsare ka insha Allah da shirin wani sai ya koma mai Allah ya kara mala ya insha Allah Allah da magana haka ne wallahi haka ne wallahi haka ne mai gida wallahi haka ne insha Allah baba baba abinda zai same ka Allah ya kara mala ya